biya a sannu alƙur'an. Sanin me da Allah, ai kawai ka zo ka sha ta kawai. Allah saurara mana. Na rike baki. Akwai wani yaro a nan ba wanda ya zaje kanin kanwata. Idan ba ya na sare ba Allah ya tsina. Ka yake mai rabin duwawun wani don uwarsa. Waye za ka ga ce? Kanin kanwata bai za ka fa. Kanin bawanka. Kai la. Za ka yi hauka a yi emat baka da hankali. Wannan ka ce mai yi ba. Wannan wani irin rashin hankali ne mutane. Assalamu alaikum kurku. Hege baki. Ba salam. Ba salam. Shaye-shaye ji wani ma har faduwa yake. Wannan wace irin rayuwa ce? Ka dalla malam saurara mana da Allah da fara. Ko ka tafi ko mu raba ka da kafar ka kwaya uku. Dan rena hankali dan sa ido. Uku za mu raba ka da ita dan me ya gama. Ana siya mana kayan shaye-shaye ne. Me kake ya ba mu? Agon yana a dawo. Sa wahala na nemo toli ta. Zai ce muna kwalewa. Ba ta bane. Baka gama hawaya gare mu ba muna jin kallo a ciki. Dawo mu ci gaba da zaman mu. Ba ta bane. Baka gama hawaya gare mu ba muna jin kallo a ciki. Barau. Barau ne. Ani ma'aikaci ne. Tun da ya ji wani ba. Tashi. Allah ya ba abu. Wallahi bisa ba abun da ne. Tashi. Da Allah ofisa a yakuri. Da Allah ofisa a yakuri. Na shiga uku da Allah ofisa a yakuri. Yanzu mu ga Allah ofisa a yanzu. Gaba ɗaya da ba haƙi ma ya nake jin gaba ɗaya garin nan ya ɗan murno. Gaba ɗaya na wallahi. Ba 'yan canji a jikin. A normal baran je gurin senior an so mana ai shi yana bada bashi. Baran je an so mana taba kawai. Baka da matsala. Daga nan ka tawo mana taliya gidan Shamsiya gaji. Ka je gurin bale ka ce mai baka 2,000 nan da na bashi. Ka gane. Gaida mun sa Alanso. Su dan maga su mas cica. Ka gane. Allah ofisa a yau. Yawa wai ina so in ji shi wannan kasan muna da yawan criminals a nan layin barayi daban-daban me yasa ta ne wannan ne liman ya Takalmi ya sa Wai ga nan jiya mun aike ya siyo mana taban nan kaga bai dawo ba ko? Kana gani wai yanzu bai tsaya dawo ba daga aikinsa wannan Tun jiya. Tun jiya ya ga ce wanda aka aike ya lahira. Wai na fita da hira ba ɗaya ya ga yan nan ina. Kaga nan shegen gurgu. aka yi ne ake ciki labari ne ake ciki ne Wallahi so ina ga shiga ne. wallahi na ga ma jiyan nan na bulla gurin Bado ya bamu wannan tabar da ya ga ma gan an sujiya Kaga din ba. ma ya hana mu bashin ma gaba daya Ka samu din ba area. da duk ba sanan na ga ma gaba daya na rasa inda suke shi kadai na samu To kaga Ale Bahar. wallahi ban gaishe ba kai a wani abun mamaki ma ina wannan gayan nan da yazo nan ya wuce yana mana wani azi ai mutum ne sai ai me to na rantsi da Allah a san na gansa Waye Nazifi Bidal ko? shi dai na gansa kai kama sa wallahi wai yayi sata Musa ne ma ashe Kai. dan gwara Ji kato. To Allah ya dawo da shi yau ko na Ba mai kafa wallahi. Allah ya dawo yau ko. durun wasu wallahi Wallahi ya rike da Kuma durun wannan. wani kawai wallahi Kawo shi ga wani gaji. ni yau ta kun ma hankali kai ni abun ma ya biya da mun ashe barawo ne. Musa ne dan gwara uba yayi
To shi kenan. Assalamu alaikum. Ya ana muku sallama ba musulmai bane ba ku ba ku amsa? Allah da ka tamu da Allah. Kamar yan dakata. Rike mana shi. Rike mana za ka ci ubanka. Mu za ka zo ka dinga wa'azi. Taso nan. Taso. Bi shi ka kamo mana shi. Sai ka ci ka ga arabi a unguwar nan tam.